Salamu alaikum, ni Alhaji Ashiru Sallau Gabari, shugaban ƙungiyar Babura masu ƙafa uku na jihar Kano, ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya reshen jihar Kano. Muna kira ga direbobin adaidaita sahu da ciyamomin mu na local government da ciyamomin mu na unit da kada su yadda ai amfani da su a basu wani abu su zo su tayarwa da jihar Kano rashin zaman lafiya ko su tayarwa da al'umma rashin zaman lafiya dan ɗan abin da za a basu. Duk mutumin da yadda iketa wa hukuma doka da oda, to hukuma ta shirya tsaf za ta kama dukkan wanda ya je ya ƙoƙarin ƙirƙirar wata fitina ko tashin hankali. Ƙungiyoyin mu na sana'a ne, ba ƙungiyoyi ne na siyasa da za a haɗa kai da mu a zo a tadawa jihar mu sana'ar mu rashin kwanciyar hankali ba. Mu bi doka da oda, mu kare martaba da mutuncin mu ba wa jami'an tsaro haɗin kai don kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a nan jihar Kano. Ni Alhaji Ashiru Sallau Gabari ina kira ga sauran 'yan uwana shugabanni na ƙungiyoyi sanar da yaransu da lalle kowa kada yadda a yi amfani da shi gurin wani zanga-zanga ko wata fitina akan sa harkokin mu na sana'a. Sakamakon labari da nake ji ana kokari a yi amfani da wasu daga cikin direbobin adaidaita. Mu kungiya ba ma cikin wannan tsari, kuma ba za mu yarda a haɗa kai da mu domin a kawo rashin bin doka da oda ko a kawo wata fitina ba. Auzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abubakar Muhammad, wanda aka fi sani da Da Asabe, PRO na kungiyar adaidaita sahu na jihar Kano karkashin shugabancin Alhaji Usman Hassan dan Karamu Fage. Ya ba da umarnin cewar akwai wasu da suke yawo da takardu cewar kada dan adaidaita sahu ya fita neman abincinsa. Mu kuma waɗannan mutane ma ba mu ma san su ba, hasali ma ba 'yan adaidaita sahu ba ne, ba ma goyon bayan ta da tarzoma. Saboda haka muna kira ga mambobinmu su fita su nemi abincinsu, muna kira ga jami'an tsaro su saka ido. Mu ba ma goyon bayan ta da fitina, masu bin doka da oda ne mu a jihar Kano. Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Muhammad, wanda aka fi sani da Da Asabe, PRO na kungiyar adaidaita sahu na jihar Kano.